Bismillahirrahmanirrahim a daren farko babi nasara. yanzu idan muka bi duk hanyar da ta dace gun cusa ummi a zuciyar Khalifa shi ke nan mun mallaki Khalifa, idan muka mallaki Khalifa sai yadda muka yi da shi ko uwarsa ba ta isa ta yadda take so ba sai mu din dai da ba a so mu ci arzikin alhaji muhammadu kin ga dan bakin ciki sai dai ya mutu kuma anan ne za mu fanshi haushin da muke ji na hajiya mai jidda uwar Khalifa. tana ji tana gani za mu aura wa Khalifa ummi za mu mallake shi kafshi da dukiyar uban nasa tun da dama alhaji Muhammad ba shi da tunani sai Khalifa, idan ummi ta auri shi kuma zai kasance ba shi da tunani sai na ummi sai yadda muka yi da shi da dukiyar tashi Hajiya mai jidda ta zama 'yar kallo. yadda ta mai mu 'yan kallo mu da dukiyar ɗan uwanmu ba mu da iko kanta. Muna gefe sai abinda aka san mana mai zai hana mu yi farin ciki akan soyayyar da Ummi ke wa Khalifa? wannan ita ce hanya ɗaya tilo da burinmu zai cika kuma za mu nuna mai duk da ita ba komi ba ce hancin gauta ce ba ta isa komi a miya ba. Amma yi tunani cewa mai shawara aikin banza. tabbas gaskiya kika faɗa, sai dai abinda nake jinjinawa shine ta yaya mu mallaki kalifa ki dinga tuna masifar jin kansa ba hajji ya ta ce kash yaya yi hawa ni kunya nake ji kamar ki wannan maganar kalaman nuna karaya da gazawa suna fitowa daga bakinki kalifan banza kalifan har maye shi wa ya yi ma ballantana na ya fi wani ko za mu rasa a zanen ɗaura sai mun mallaki Khalifa? sai mun shiga ko ina za mu shiga don mu tura ummi gidan kalifa matakin farko da za fara ɗauka shine ummi za ta koma gidan su Khalifa da zama hikimar yin hakan shine matsayinta ta mace wacce ta kai mace muka daɗe muna koyar da ita kisa da gisisi na jan hankalin namiji ta ba hanyar duk da ta dace ta fara kafa gwamnatin ta a zuciyar Khalifa. kafin tafiyarsa jamani a waɗannan gajerun kwanakin ko yaya ne tabbatar khalifa ya bar ƙasar nan ne da tunanin ummi ba wai soyayyarta ba kafa soyayya a zuciyar wanda kwata-kwata hankalin ka baya kan abu ne mai wahala sai a hankali lamari ne da ba a yi masa gaggawa a cikin lamari irin wannan to ko shakka babu ba zai ana kaddara cewa mutanen da suke cin nasarar abubuwan da suka sa gaba na rayuwa su ne masu haƙuri a dukkan lamarinsu, saboda ita nasara faɗa da faɗa suke tafiya da haƙuri ballantana lamari irin wannan ba ba ne mai wahala amma ga mace da ta san abin da take ta iya ba. Koda da jin cewa ita mace ce da za ta iya jan hankalin namiji kowa ya shi idan kika jinjina al'amarin ita ma girmama zai yi a zuciyarta daga nan sai ta kasa yin komi sai asarar ta shafe mu baki daya amma idan kika nuna mata ba kowa ne kalifa ba na namiji kamar kowa shi nan sai ta samun ƙwarin gwiwar har nasara, yadda za a yi mu koma gidan janyo hankalinsa da zama. wannan sai idan allah ya mu wayewar gari gobe lafiya idan na zo sai abin yi. ba kowa a gidan sai fatima ita kadai sauran ƙannanta suna makaranta yayin da gbaggonsu abu ta tafi barkar haihuwa da aka yi musu ta karasa tankadan garin tuwon da ta kai kicin ta share gidan ta daura ruwan tuwan sannan ta koma kan tabarma. Ta ɗauki wani littafi na addu'a tana duba mai suna da mustajaba Zuwa can ta ajiye ta kwantar da kan ta kan filo tana tunanin auren da za a yi mata da Malam musu nan da lokaci kaɗan. har yanzu dai Malam bai yanke lokacin da za a yi bikin ba haka zalika musu bahu bai taɓa kiranta da sunan zance ba. kamar yadda ita ma take bala'in kafin malin ya furta cewa zai hada aure, Malam musubahu ba wanda ya fi shiri da shi a yaran gidan sai ita tun tana karama musubahu ya fi kaunar fiye da kowane ɗa a gidan nan duk da ya samu kafin ya ba kowa sai ya bata. har sai da mutane suka shiga zargin ko dai santa yake yi ganin bai furta bai sa aka watsar. haka ita ma take bala'in ƙaunarsa tun lokacin da bata sani ba ma Musubahu ba ɗan gidansu ba ne ba da ta mallaki hankalin kanta ta gane Musubahu maraya ne ya haɗu da zaluncin matar kawunsa har malam ya amshi ragamar rigimar rikonsa sai tausayinsa ya sa tamkar tamkar giran su in ban da wannan lokaci da malam yake gaya mata da ya gaya wa mutanensa cewa zai yi ba wa malam musu bahu auren wurin diyar sannan da yawa wasu suka san ba malam bane ya haifi musu bahu saboda yadda malam din da ita abu ɗin da 'ya'yansu ke matukar ji da musu bahu shi ma haka ya zamo dan halak a gare su ya sadaukar da rayuwarsa gaba ɗaya gun soyayya a gare su kyauta ta musu tamkar su suka haife shi ko yake a ko da yaushe yana gaya wa malam cewa Bai yi taba ƙaunarsa <laughs> a matsayin iyayen ba kullum a matsayin mahaifa yake su. wanda ba shi da kamarsa a duk faɗin duniyar nan kamar yadda yake da tabbacin su ma haka suke dauke shi rayuwa suke a gidan mai daɗin gaske gashi dai ba su da abin duniya sai rufin asirin allah abin da yake sa suke ne. Nisan da fatima ta yi cikin tunani ya sa har wanda ta dora bisa wuta ya dinga ta fasa ta manta da shi sannan mutum na tsaye a kan ji takunsa a lokacin da ya shigo ba ballanta na sallamar da yi mata sai da ya tsugunna na gabanta ya ce fatima wani irin tunani kike haka kina yarinya karama mai kankantar shekaru haka ina ina ke wannan tunani? Kafin ya gama rufe baki Fatima ta tashi da gudu jikinta na rawa za ta shige ɗaki. Musubahu ya miƙe shi ma yana murmushi ya tara ƙofar da za ta shiga yana murmushi ya ce, "Fati haka za mu zauna ko da yaushe kina gudu na kamar dodo?" Tunda malam ya ce ya bani ni ke ƙara magana da ke ba ko gaida ni ba kya zuwa ki ina dalili. Kan Fatima na ƙasa kamar za ta nutse a gun saboda kunya. Ta rufe fuskar ta da tafakan hannayenta. Ya ce, "Je kiki gama tuwon kuma kada ki yi ƙona mana tuwo." amma fa lallai yau ke za ki kawo min da aboki na mansar idan har ba za ki kawo mana da kanki ba ba na cin tuwa idan kin yi kada ki aiko da shi zan kwana da yunwa bai saurari abin da za ta ce ba ya fice ya bar ta tsaye kamar an zare mata jijiyoyin jikinta tana kallon yadda ruwa ke tafarfasa a kan wuta amma ta kasa tashi ta yi talge hankalin fati ya tashi kwarai da gaske idanuwanta suka cika da kwalla har ta yi kirjinta ya yi mata nauyi numfashinta yana sama-sama kamar zai ɗauke. don tasowar fatima babu wani ɗa namiji da ya taɓa cewa yana son ta amsa mai ballanta na maganar soyayya ta hada ta shi shekarinta goma sha shida da haihuwa ta ta a secondary tun tana shekara sha biyar ake cewa ana son ta kasancewar ita yarinya ce da allah ya hore ba abin sai wanda ya gani sannan tana da shiga rai yadda ka san wadda aka tsuma ta da maganin farin jini inda namiji zai ga fatima sai yayi shi sha'awar a ce matarsa ce saboda bayan kyau ga natsuwa ko magana fati take kasan ta samu tarbiyya irin wanda duk ɗa namijin arziki yake burin mallaka a matsayin matar aure shigowar gwaggon ta abu ya sa ta tashi da gudu ta wuce irin rumfar da ke gaban kicin ɗinsu inda suke hura wuta gwaggo ta rike baki fatima yau me ya same ki sai yanzu ake talgen kina sanar da cewa ba na a yi tuwon dare a gidan nan fati ba ta saba karya ba don haka ta yi saurin kallon idanuwanta ta kadai dai ta san akwai da ke damunta yau abinka ga babba ballanta na wanda ya haife ka ta jima tana nazarin fuskar fatima sannan ta kiɗa kai ta wuce ɗaki har fati ta gama tuwo a yake. ko magana mata mata da amsawa? bakinta bayan sun idar da sallar isha tana zaune kusa da gugu san da hijabinta da tarbi a hannunta tana ja hawaye sai neman zubo mata suke yi tana maida su kar gwaggon ta gane ta yi mata tambayar da za ta gagara amsawa amma ina dole ta tashi gun ta shiga dakin da suke kwana da kwananta ta zauna tana sharar har ta zauna kusa da ita. cikin sanyin murya da tausiyawa irin na da mahaifi ta ce fatima na san duk abin da zai dame ki bai wuce maganar aurenki da musubahu ba ba kada ki ki cutar da kanki idan san san musubahu kina sane malam ba zai matsa miki ba shi ma da farko abin da ya sace ya ba shi masa biyayya ba. sannan yayi da akari da cewa ke da musu bahu akwai ƙaunar juna mai ƙarfi a tsakanin tun kafin ku mallaki hankalin kanku kusan kuwaye a rayuwa ta ce goggo ina son yaya musu bahu saboda ba shi da makusa da mace za ta shi hasali ma ban ga abinda babana zai bukata in ƙi masa ba wannan damuwar ta bata da nasaba na ƙin yaya masu bahu sai dai ni kaina ban san da ya shiga zuciya ta ni a rayuwa a yau ɗin nan ba goggo ta yi murmushi ta ce ai baki shiga bakuwar rayuwa ba Fatima sai ran da kika shiga gidan aure kika zama matar aure lokacin ne zaki shiga cikin bakuwar rayuwa wacce baki santa ba amma da sannu sai ki zama yar gari har wata rana ki gaya wa wasu yadda aka gaya miki ko wacce mace sai da ta shiga irin wannan bakon rayuwar tashi ma maza ki wa musu bahu abinci daga yau haka zaki dinga yi bayan goggon ma ci gaba ta yi da zama ta kasa tashi har sai da gwaggo ta leko ta kara yi mata magana sannan ta fata ta ɗauki abincin ta nufi ɗakin musubahu da ke zaure ta yi sa'a ba kowa a ɗakin ta ajiye da sauri za ta fita sai gashi ya fito daga toilet ya ce to dawo, ki daina murna dodon na yana nan har wani rawar jiki kike za ki gudu ko? ta yi murmushi ta tsugunna na da gado ta rufe rufewar. irin ki ta isa ta yi kowace yanga ga kowane namiji, ko kowaye shi ballantana na almajiri kamar ni tun lokacin da baba ya buɗe baki ya kira suna na sau uku hankali na tashi na dinga amsa-masa saboda ban san wace magana zai gaya mu ba wacce har ta saye min irin wannan kiran tun kafin ya gaya Fatima malam ya buɗe baki ya ce da ni musu na baka auren Fatima wallahi Fati ban taɓa kwana a zauna ba yadda na ga rana haka na ga dare hankali na ya tashi kware da gaske ba dan komai ba sai ran tunanin da mai zan rike mata kamar ki Fatima ina sanar da cewa mutane da dama suna tunanin ina son ki ne saboda yanayin shakuwar mu tun kina karama ni ma ina karami to Allah ya sani Fatima ina matukar karƙon saboda haduwar jini da Allah kan hada tsakanin mutun da mutun amma allah ya sani tun da nake wasa ban taba ki da wata siffa ko da wata manufa ba bayan Ina yana ki ne a matsayin ƙanwata wacce muke ciki daya yana magana ne cikin yanayin tausayin kai muryarsa kasa-kasa yana mata wani irin kallo lamarin ya jefa ta cikin sabon tashin hankali da idanuwan suka kama zubar da hawaye, fatima ban taba tunanin akwai lokacin da zan iya zama in miki maganganu makamantar wannan ba saboda kallonki na nake kamar ƙanwar da muka fito ciki daya shi yasa sa na jinjinawa jinjina yadda zaman aure zai kasance na da ke To amma a safiyar yau abokina mansur ya soya min tunani a kanki ya ce da tun da aure bai haramta na da fatima ba ya ce za kunya ta hana muku nishadantar da zuciyarku ta hanyar soyayya shi aure da kuke gani babu da yake rike shi ya zauna lafiya sai soyayya ya jawo abinci ya kama yana cewa, Fatima. Har na rasa wata kalma zan yi yi amfani a kan wa Allah godiya da da ya mace kamar fatima ina sanki wallahi allah nima ki ce kina suna in ji daɗi bai aune ba sai kawai ya ga ta tashi idon sa ta fice daga ɗakin a ya ƙalkalai da dariya har da tafi hannu ya ce allahu akabar fatimanya shi abinda yake bashi mamaki shine wai an waye gari shi da fatima sun zamo zama tashi ya